Assalamu alaikum. Wazirin komedi Alhaji Tanimu Baban Kuti. An yi sallah lahiya? To ya ɗawainiya? To kuma ya sallar take? To sallah da dama dai. Alhamdulillah aka cewa amma ai ko ga bakin kura kake ko ga bakin kura kake ka gode ma Allah haka take. Da dama take. Waziri hana ka dan ƙara hadda maski ka koyi azumi. A'a ai ka san al'amarin azumi ba a magana. Ya saka misala irin wannan abu. Waziri su waziri yau hadda lemu an ka rika. Ba kale shi ko dan min bai dan min ba. Ka san wanda abu daga shekara sai shekara muka shan ta. To yanzu Allah ya kawo mu shekara ta kawo. Ka koga to ina shan lemon kwalba. Har na kai ga na goran na yaki. To kowa gar ha gani har da hadin taimakon producer. Au, producer na ba. Producer Okay. A na fahimta. Ai kowa ya san shi wannan sananne ne. Fearless. Gashi na Fearless. Okay, shi ya sunanta. Fearless. Allah sarki. Yau shi na. To masha Allah. To yanzu wace fata kake mana kai Tanimu? To fata Allah ya gwada mana ta badin badada. Ko ni kake waziri? Haka take. Allah ya gwada mana badin. Allah ya ishe ka mahaukaci don Allah ya badin badada. Allah ya